kantawi da masu sauraro, to ku ci gaba da mana subscribe, like da kuma comment. Ta nan ne zaran mun dora muku za a yi muku alamar sanarwa. Wannan shiri mai matuƙar muhimmanci a gare ku. To ku ci gaba da mana subscribe, like da kuma comment. Ta nan ne da zaran mun dora muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kada ka sake, kada ku sake a ba ku labarin jin wannan ƙayataccen shiri nan mai matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu ma baki ɗaya. Kuma muna alfahari da ku, na bibiyan mu da kuke don jin sanarwarmu da kuma ba ma ɗin kai da kuke a kodayaushe. Mun gode.